Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani dai sunana Aminu Surado. Yau na kawo muku wata sabuwar hanya ce wadda za ku bi domin ku dawo da WhatsApp ɗinku wanda aka yi banin ɗin shi. Kwanaki na yi bidiyo part 1, part 2, wannan part 3 ne. Saboda sun kulle saba su wadda ake dawo da WhatsApp ta idan aka yi banin ɗin shi ta browser, to shine yanzu na kawo wata sabuwar hanya wadda za ka bi domin ka dawo da WhatsApp ɗinka. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha ta ka daure ka latsa mun subscribe, idan kuma ka taba danna mun subscribe to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Shi dai subscribe din nan idan ka danna shi ba wani abu za a daukan ma ba. Mu shiga cikin bidiyon. Farko zaka tafi shi ainihin WhatsApp ɗin da kake amfani da shi. Zaka shiga kamar haka, ni zan yi amfani da normal ne wanda ake kira da messenger WhatsApp. Na shiga ciki kamar haka, daga can sama ga wasu ɗage-ɗage na wa'inda ake cewa dot guda 3 ga su nan, ka taɓa, kana taɓawa kamar haka. Idan ba kai login ba zai nuna ma inda aka rubuta help da kuma linkin, to za ka yi amfani da settings ne a nan gurin. Da yake ni ina da account da na yi login, zan shiga settings. Ina shiga settings, daga can ƙasa zan tafi can ƙasa kamar haka. Ina zuwa can ƙasa ga wani guri da aka rubuta help, aka ce help center, contact us, privacy policy, za ka taɓa kamar haka. Kana shiga daga can sama ga inda aka rubuta help center, za ka yi clicking, zai buɗe ma kamar haka. Yana buɗe ma kamar haka ga wani guri da aka rubuta supposed, ga yanan na shiga supposed daga ƙasa, daga gefen hannunka na dama kenan. Kana shiga supposed ga inda aka rubuta account ban ɗin nan, misali ba account ban za ka shiga ba, za ka shiga inda aka rubuta account. Wata kuma za ta rubuta ma gurin da kawai za ka yi typing, to a nan za ka taɓa daga ƙasa ga inda aka rubuta supposed again. Kana taɓa inda aka rubuta supposed, ga yanan za ka rubuta damuwar da WhatsApp ɗinka ke fama. Misali za ka yi masu bayani kaza WhatsApp ɗina ina amfani da GB ne ya daina aiki, ko kuma haƙuri dai, kalma dai mai sanyi haka ta haƙuri za ka ba su. Kamar misali aka ce WhatsApp due to spam solution, WhatsApp account ban solution, help contact, WhatsApp banned my number solution, how to unban WhatsApp number, help contact. Misali daga can sama aka ce this number, ma'ana wannan number kun gani ita ce aka yi banin ɗinta. Misali ina son in yi on banin ɗinta, da farko za ka sa this number, ma'ana wannan number. Saka ce is not allowed to use WhatsApp due to spam, kun gani solution. To sai ka yi haka, idan ka yi rubutu kamar ka sa number, sai ka taɓa inda aka ce send view to Gmail, misali za su yi checking help center misali. Sai ka taɓa inda aka rubuta send my question to WhatsApp supposed, za ka taɓa kamar haka. Kana taɓa kamar haka za su kai ka direct cikin Gmail ɗinka. Suna kawo ka direct a cikin Gmail ɗinka. Daga nan kaga rubutun da kai anan ya fito, kun gayyana ga nan ya fito rubutun da kai. Daga ƙasa kuma ga abinda suka ce support info app.com appcom.whatsapp, misali nan bayanan su ne da bayanan wayanka da bayanan layinka, komi da komi. Misali kana turawa zai tafi, yana tafiya za su tura maka sako alamar wato WhatsApp ɗinka. Inda suka dawo ma da sako ta WhatsApp ɗinka ya gyaru, za ka shiga ka yi login a ciki lafiya lau. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma na koya ta wanda za ka shiga cikin browser, ka sa number ka sa email ɗinka, sannan ka yi contact da su, ka yi masu bayani da za a iya gyara ma. Akwai hanya ta uku ma wadda na koya tun ta farko, ta biyu kai,
wannan shine na uku. Idan ka gama wannan rubutun ga daga sama nan inda aka rubuta alamar sending sai ka taɓa, kana taɓawa saƙon zai je. Idan yau ne farin shigowa ka ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe, idan kuma ka taɓa danna mun subscribe ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like mu haɗu a bidiyo na gaba.